da balo laku ai ni na ta kana cikin gida ai ina jin kidan nan na san cewa kofar gida na kake wallahi ina nan to ai ni na san kai masoyin matawallan madadi malam alhaji bello matawalli dodo ba barza kasar hausa uban dodon ni kwarai kuwa dan aka ce nawa dodon ya fito ita da karamin dodo to bello matawallan maradin zai haɗe shi zai zaki maza ba bello mai ni da kalanguna nake ganin ka kai wato ka san menene nake faɗa na sani matawalla a gaida kai kanka ba za da ba wato wani labari na jini tunda kai na san masoyin bello matawallan maradin ni ne garkuwan bello matawallan maradin haji ba bawan Allah Allah jikan haji Allah jikan haji wato sai na ji labarin kasar Sokoto an masa sarauta kuma za a yi bikin sarautan kwanan nan to ni kuma da na gano cewa kai masoyinsa ne ni ma masoyinsa sai na kwaso kalanguna na da cewa na ije ma harka kiɗa to sai na ce bari in kwaso kalanguna na in zo a yi sabon ɗinki yanzu na ba da tsaye safaya yana can wajen ɗinki shine na zo wajen ka samu abin da zan samu in je in karɓo wancan safayar wannan ma in ka lura kan ya fara to da kai nake ka kwantar da hankalinka kalanguna ko guda nawa ke so ni zan sai ma kalanguna to an gaba albarkacin kuma bello matawallan maradin na baka mota la ilaha illallah muhammadur rasulullah na ji ba ina hawa ta take wallahi alhamdulillah to da kai na kada na hawa ta take alhamdulillah Allah sai ka alheri a hannun gwa zan asa a hannu na zaka ba kar kai shakku ni zan baka mota na san shi kansa dodo ka je ka gaya masa ba zai fitta kai kunya uban dodo ai baya faɗa bai cika ba matawalli dan wannan dan samu matawalla ga da madaje na san zan sha kira a wajen mawakan nan namu za a ta cewa zo su tito ka za ka dora mana saboda na san kasan na mutanen mu bai kaunan mu kaunace shi malam ni da balo na'am mota ka ta zo an gaba na baka ni kuma ranar zan yi wani abin bajinta kallon kun zan ije shi da kansa in ce ya buga kansa ku ga abin mamaki amma sai a gaban dodo sai a gaban dodo godiya nake da Allah godiya nake